kana gudu yana taya kunce za ka yi alin ali ya shirya ya canza dambe alin ali ya sun ya canza dambe ga wannan kallon sai na mada kwanci da ta kare da to gare ka to auta na rantsa da Allah auta ka dawo gida wallahi auta ka dawo na rantsa da Allah autar nan mun sa kanawa suka ce nasa ne kai ka dawo gida wannan yawon baya yi suka ce duk ka canza ya ci gaba da yawon ya lalace ko bayan zina wallahi dawo ka gani ka ga mara kwarci ko ya auta to kun yi mutu da na ga sai an je tsoro Allah sai an je tsoro ba haka sanin kunna ka shirya bare-bare ka shirya ya ƙara ƙarfi ya doke shi ce da ya jin jikinsa ko alawali ya doke shi ma ya jin jikinsa a rajin ta wata lafiya musa a dawo yau wata lafiya ƙana lafiya da kima ya ta haifar da dami yawa za a yi lafiya a kada wani kuma zuwa kama rikici to a tabbin musa a tara dambe kai na ce muku auta ya dinga yawo kun ce ya dinga yawo na ce muku ya zo ya zauna ku ƙara tsama shi da wanda kokowa in gana kokowa ba gardama ta yi musa da wallahi yan kallo ka wani tambasa la ilaha illallah wa rasulullahi